a gani na laifin ta ne. Gaskiya ba laifin ta bane. Abin da dalilin da yasa nace laifin ta ne. Ta yaya za a yi ki fara soyayya da namijin da baki san shi ba? Yanzu a misali ina a cikin abubuwan da ake na social media, Facebook ko WhatsApp ko Instagram a dai cikin su. Ta yaya za a ce contact yi miki magana? Mafarko kin ga baki san contact din ba. Sannan baki san mutumin ba. Kawai daga ya ce yana son ki sai ki amince, wannan ba daidai bane. Ko dai a kin ganshi irin da jamfa da hula yana tsaye a gurin wata jeep kwadayi irin namu na mata. Kawai sai ki amince da shi. Wannan kaga ba dalili bane. Ta yaya za a ce din namiji ya ce yana son ki sai ki amince? Dole ne eh kana so na kai din waye ne? Dan gidan waye ne? Wani anguwa kake? Wani gari kake? Me sana'anka? Dole maka wannan tambayoyin a fanni. Dole ne zan maka wannan tambayoyin sai na san duk wani abin da ya kamata ka sani na ka. Sannan amma haka kawai ban san ka ba, kawai kaman magana a social media kace kana so na amince. Kaga ba zai yi ba. In kaga kaga duk wacce aka yaudare ta to gaskiya ita ta jawo. Saboda ba yanda za a yi na fara soyayya da kai ban san ka ba, ban san asalin ka ba. Kaga duk wanda aka fara yaudare ta ita ta jawo kanta. Sam laifin namiji ne ba laifin mace bane. Saboda mata suna da rauni ko mata majoratin su suna la'akari ne da zahiri ba ba'ili ba. Maza mukan iya zuwa musu a wani yanayi saboda yanzu rayuwa fa ya canja. Kayan da muke sakawa yanzu ana ofe din shi, ana auren sa, hulan mu, agogo, hatta wayan da muke daukan hotuna muke posting a social media majority aro muke. Dole mace ita kuma rauninta yake sawa idan ta ga namiji kyalkyal haka ta kan iya ji gaba daya attention dinta gaba daya koma kansa. Tana sauri, tana jikinta na rawa akan ta zo ta bayyana masa soyayyar ta a gare shi. Dan haka idan ya yaudare ta kin ga bai zama laifinta ba saboda mata majority haka suke. Malam Umar ka ce wai kuna saka kaya, kuna saka, kuna rike wayoyi masu tsada in ba kwadayayyar mace ba, dan Allah wa annabi, dan ta ga namiji da wani kawai sai ki fara san shi. Ai wannan kwadayi ne. Ai ya kamata a kullum mace ta zama mai aji ko da kin ga dan namiji da wani abubuwan bai kamata ki bi shi ba. Mata kuna da aji, mata me yasa muke so mu maida kanmu wani iri ne? Dan kwadayi ba naki bane, yanzu rayuwa ta sauya. Social media in kina yi ki tantance da wa zaki dinga mu'amala. Yau na ga sabon number ya mun magana. Duba ki ga, ai ana duba suna. Duba ki ga akwai suna ne? In babu ce ne waye ne? In kika ga ya fara miki kawai ma lissafin da ma baki san waye ba, ki blocking din shi ki wuce gurin. Amma ta ya za a yi ki tsaya har yaudare ki a social media? Gaskiya wannan ne. Dan daga ta Malama Nafisa. A social media nan da kike cewa a'a ki tambaye shi dan ina ne da me yazo? Yanzu rayuwar nan ya canja. Akan iya haduwa a social media fa ayi aure, a haifu, ayi iyalai da yawa ma. Social media tana hada auratayya, zumunta, wanda har tsufan mutane yanzu. Eh haka ne. To dan haka gane abin da nake so ka gane shi ne. Duk namijin da ya ganka yake da niyan auren ka fa ba zai koyi maka waye shi. First ma zai fara cewa ya za a yi mu haɗu. Ina so in ganki, ina so in san gidanku. To tsaya ki ji. Yanzu misali ke kina Gombe, ni kuma ina Kano. Sai na ganki a social media kin burge ni, kuma kin zamo kalar matan da nake son aura. Ai ya kamata in zo gare ki miki magana. Har in ji ke ma a ina kike. Idan ina da dama zan iya zuwa har garin ku in zo in ganki. Eh wannan ba laifi ba. Misali kin ce wai kwadayi. Kwadayi ne ba. Wani abu. Yanzu misali idan akwai auratayya a tsakanin mu, Allah ya tsara, dole za mu auri junan mu. Idan kika wulakanta ni kuma a wannan moment din ba. Maganar farko ma yanzu a social media kana tambayar mace yar ina ne before ma ka tambaye. So dake ga sunan ta ya aifi yarin. Sai ka tambaye ta ma yar ina ne kafin ma ki ce ana fara cewa za a exchange contact, an shauku kenan. Idan kika ga an koma magana exchange contact har a fara magana ya za a yi a haɗu. To wannan kuma za mu yi sassan mutumin arziki. Amma akwai irin su wanda sai a shafi shekara guda tana chatting da shi a Facebook ko WhatsApp bata san garin su ba. To ai soyayya yaudara ba ta tsayawa ya chatting da. Dole ne dama a nemi contact ɗinki a dinga waya da ki.
To a babi na ƙarshe dai abin da zan faɗa shine ina so in ci hankalin mata. Mata ɗan uwana ne kuma duk abin da ya taba su ya taba. Dan Allah mata mu rage kudayi da san abin duniya. Dama Bahaushe yayi gaskiya ce inda kudayi da walakanci. Kaga in ba kudayi ba ba abin da zai kai ki ga halaka. Kudayi yana kai mace ga halaka fiye da yadda kuke tunani. Dan Allah ina jawa ƴaƴa mata hankali. Da a daure a dinga alfahari da abin da kake da shi ka daina alfahari da in kaga wani mai mota ko mai wannan ta nan ne muke zuwa mu lalata rayuwar mu a banza da wani dan in ya tsaya akan yaudara ta Facebook ma ba aure ki ba ma an miki da sauki dan Allah mata mu rike kudai to a bayani na na ƙarshe shawaran da zan bawa maza ɗan uwana a daina yaudaran ƴaƴa mata saboda ƴaƴa mata suna da rauni su suna zuwa wa mutum ne da zuciya daya suna mallaka ma zuciyar su ne a lokaci guda to dan Allah shawaran da zan bayar a daina yaudaran su saboda ƴaƴa mata iyayen mu Thank you.